masoya dole ne domin fa masoya sai da ku barista ga Eros ga SK na ku fa mun shigo a gari. Masoya dole ne domin fa masoya sai da ku barista ga Eros ga SK na ku a nan gari mun shigo. Assalamu alaikum masoya na abin fahari, ko da yaushe muna nan tare da ku nake fahari. Dan uwan ku ne barista na shigo a gari, na ji sakon ku masoya na ina fahari. Hakanan zancin yake hakanan fa ilahu ya zayyana, zan so mu haɗe da ku mu yi gaskiya don ba matsana. Ni Faruk naku ne duk inda na je zan zayyana, in na yau kuskure zan so ku rike ni ku kai ni kan gaskiya. Masoya na ku zo ku taya ni shiga filin biki, a ganna don kushi na fi so za ne muku tsokaci. Shi masoyan gaskiya baya duba kuɗi ko kyan jiki, in na yi kiɗa na ku yi rawa wata ran zama iska babban gida. Barista ga Eros ga SK na ku fa mun shigo a gari. Barista ga Eros ga SK na ku fa mun shigo a gari. Barista ga Eros ga SK na ku fa mun shigo a gari. San maso dole ne barista ni fa na jaddada, inda babu hutu yaya zan yi in jaddada. Tafiyar nan sai da kuri bar noma a samu gyada, masoya ni da ku fatan mu danki alkawali. Ni na yi farin ciki tun da yau a gaban ku na durkusa, amfanin rayuwa sirrin juna ka mu fallasa. In mun yi gaskiya ni da ku mu haɗe a saman ƙasa, mu haɗe mu yi dariya mu rike hannunmu mu gaida duk ɗan uwa. Masoya na do na gari, guda kuke ga gudan karɗari, akan kuwa na ta alfahari, wata ya ni shiga cikin